Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Tattauna TV, to ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Domin haka ne zai baka damar samun labarai da dumi su da zarar mun dora. Tattauna TV, labaran Hausa da dumi su. Shi na kaya kowanne ne da ake sayar da shi a kasar nan kusan abu ne yake da alaka da abin da ya shafi tsare-tsare na gwamnati, bara ma abin da ya tunkari koko yake da nasaba da ita tattalin arziki, wanda a kowane lokaci idan an tashi sharhi a kai kusan ya kamata a ɗauko menene matsala mai kawo ga inda ake a yau, wanda kowane lokaci mun sha cikin hirarrakin mu mu kira ko mu gaya wa al'umma irin matsaloli da ake samu na abin da ya shafi tattalin arziki da ke kawo hauhawakan farashin koma menene ka ɗora hannu a kai. Nan ba manta ba kusan duk abin da ya shafi maganan tattalin arziki a ƙasar nan ya ratayu ne koko ya raja'a ne akan irin nawa ake sai da farashin litan mai, wanda abin da ya sa na ɗauko maganan daga tushe saboda mu san inda matsalan hauhawakan farashi ike kafin mu iso ya sauka ko bai sauka ba. Abubuwan da ya shafi duka litan abubuwan da ake hawa kamar man da ake sawa ko a babban mota ko a karamar mota da ake tafiye-tafiye da kuma kwaso hatsi daga kauyuka zuwa birane ko daga shiya zuwa shiya yana ɗaya daga cikin matsalolin da aka samu da ya kawo ga hauhawakan farashin abu. Na biyu kuma akwai tsare-tsare wadda yake gwamnati ta ɗora ko ta kakara takunkumi ga su wa'yanda suke sarrafa abubuwa kamar kamfanonuwa ko 'yan kasuwa na kasa. Wani irin takunkumi? Yawa ba takunkumi a can ba hakan nan, amma takunkumin rashin walwala na irin tsare-tsare da suke kawowa, kamar ƙari da aka yi na farashin na abin da ake kira haraji, wanda ya tashi daga kashi 9 ya tafi kashi 30 kai tsaye ba tare da wani nazari mai nisa ba, da kuma yadda aka daga ita wannan harkan da ya shafi value added tax wanda ake kira VAT, da aka ɗauke shi daga kashi 5 zuwa kashi 7.5, wanda kuma aka sake maganan karin abin da ake kira import duties, wanda duk wani abin da zaka shigo da shi kasan nan an kara mishi harajin shi, wanda shi ma daga kashi 9 ne aka mai da shi kashi 14, wadda kuma an zo ana maganan irin wa'annan lemo na kwalba ko kamfanoni da suke sarrafa lemo na kwalba, gaba da an ce kowane kwalba za su dinga ba da naira 10 banda haraji da kuma irin abubuwa da ya kunshi irin bashishika da suka karba, wanda ake kira interest rate. In ba manta ba a karshen watan 10 da ta wuce na shekarar nan akwai wannan tsari da ya fito wanda shi gwamnan babban bankin ne ran taba hannu cewa an kara interest rate daga kashi 8 ya tafi har kashi 15, wanda duka wa'innan abubuwa in ka tara su ba abubuwa ne wanda suke saka wa tattalin arziki mara ya tsaya da kafan shi ba, saboda tsare-tsare da gwamnati suke yi dole talaka ne zai ji a jikin shi kamar yadda muke ji a yanzu. Kusan duk abin da ya shafi maganar tattalin arziki su da gwamnan babban bankin Najeriya da ita ministan kuɗi damuwar su yadda za su yi su samu haraji ne da za su tara, don kusan duk in ka duba tsarin su da yadda suke zuwa kowanne yake faman kare irin kasafin kuɗi na shekara-shekara da ake yi, zaka ga kowa ya raja ne akan tara abin da ake kira haraji, wanda kuma idan har gwamnati ta matsa da tara haraji to fa tattalin arziki da kuma su wa'yanda suke ganin 'yan kasuwa ne suke gefe, don daman kusan kowane lokaci kamar yadda muke faɗa a hirarrakin mu duk abin da ya shafi tattalin arziki abu ne da yake a turance PPP, Public Private Partnership, wanda shine ke kawo duk wani abin da ya shafi zamantakewa tsakanin 'yan kasuwa da gwamnati, gina kasa ta farin tattalin arziki da kuma samun shawarwari a siyasance ko a yanayin demokaradiyya da ake da shi. To kaga dole wa'innan abubuwa ko wannan abu da na kira na PPP shi ya kamata a ce an sa shi gaba kafin a ɗauki duk wasu matakai kwarara. To in muka dawo gaba ɗaya, ina fata kamar na ɗan yi bayani kan wa'innan al'umma sun gane. To in muka dawo kan abin da ya kawo wa'innan hawawakan farashin, in baka manta ba kamar yadda muka faɗa duka wa'innan abubuwa da suka shafi
hawawwakan farashin kaya da kuma tsare-tsare da gwamnati ta kawo na tattalin arziki wanda idonsu kawai ya fuskanci inda za su samu haraji ne. Ba yaya harajin zai kawo tsare-tsaren harajin yaya za a yi ya sauka akan talakawa ko wani irin raɗaɗi talaka za su ji. To an mance da haka. To su kuma wa'innan kamfanonuwa kusan duk abin da kake gani ake sarrafa shi a kasar nan ba kamfani ne na gwamnati ba, kamfani ne na 'yan kasuwa ko an shigo da su wa'innan kayayyaki. To kaga in an shigo da su ne kaga na gaya maka cewa import duties ga yadda aka kara mishi kuɗi. Dole ko da nawa ne aka saye shi daga waje a kwatankwacin kuɗin Najeriya, to in ya zo wurin import duties dole zai kara kuɗi, wanda kafin ni da kai talaka in za mu saya to sai mun je a jikinmu. Kamar yadda muke ganin kusan kowane lokaci hawawwakan farashin yake faruwa. To bayan in abin da aka shigo ne da shi, to kaga inda shi abin da yake fuskanta kenan. Idan an shigo da shi custom duty da su wane ne duty duk abin da aka kara, to shine idan aka gama shi wanda ya shigo da kayan lissafin da zai yi kafin ya sayar wa al'umma, to kaga baya da zai ya sayar faduwa sai dai ya sayar da riba. To in ka samu kuma kamfanonuwa da suke tsaye da kafansu ne a kasar nan, to kowane lokaci idan sun sarrafa abu za su sarrafa ne yadda za su ci riba. To shi yasa zaka dinga gani hawawwakan wannan farashin abu gaba ɗaya yake tashi. Kar ka manta ba kusan kasashen duniya gaba ɗaya wadda take kusa da Najeriya ma kan magana hawawwakan farashin na gaba kamar inda ya kai America, wanda yake kashi 7 ne da 5, wanda kaga irin koke-koke da suke yi. To in aka zo Najeriya da take gaba, wanda kusan zan ce maka in dai ka zo nan Afirka, zan ce maka Najeriya ta fi kowa yawan hawawwakan farashin abu, don kashi 22.4 ne kafin ya sauka kashi 21 da digo yadda aka sashi kashi 21 wanda kuma a kowane lokaci hawa da saukan abu ya kamata a ce mun ji shi ko mun gan shi zahiri. To kusan abubuwa da ya shafi kafafen watsa labarai shi ake ce abu ya sauka ko abu ya hau, amma ni da kai in muka fita za mu saya abu sai dai mu samu kari ba kuma ragi ba. To duka wa'innan abubuwa da na gaya maka na cewa abin da ya shafi su ƙarin kuɗaɗe da aka yi na haraji da sauransu gaba ɗaya shi ya kawo ga hawawwakan wannan farashi. Kuma tsare-tsaren da su gwamnati suka bayar koko gefen gwamnati waɗanda suke ganin suna tara haraji ne da kuma ganin su suke juya akalan tattalin arzikin. To dole idan ka kawo abin da kake so, to shi ma ɗan kasuwa zai kawo abin da yake so. To yanzu da aka duba gaba ɗaya akan minzanin tattalin arziki, irin tattalin arzikin Najeriya da ke tafiya ana kiran shi free economy society, wanda kuma kaga talaka ne gaba ɗaya yake jin ta kai tsaye. Don yayin da gwamnati ta kawo tsari ta kifa wa 'yan kasuwa, su ma za su ɗibi tsarin da zafin ta su kifa wa talakawa. To abin da ya kawo wa'innan hawawwakan farashin kenan na wa'innan abu da har ya kai 21. Da ma a ce ya sauka zuwa 10 ne sai mu ce to akwai matakai da aka ɗauka na ganin an dawo da abubuwan yadda tattalin arzikin da ta tsaya da kaman nan. Amma yanzu ai digo ne wanda bai kai ma digo ɗaya ba. Dan na gaya maka cewa digo 22 ne da digo 4, maki 22 ne da digo 4 hawawwakan da ya yi na shekara da ta wuce. To yanzu kuma sun zo sun sake fitarwa a matsayin report ne na watan da ta wuce na Disamba na cewa an samu saukan rahoton ya ce a hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBC ya nuna cewa farashin kayayyakin ya ragu da kashi 0.13. To kaga ai bai kai ma ko digo ɗaya ba ballanta ne a ce an ji. So kaga abubuwan da ya shafi ita wannan tattalin arzikin da kuma tsare-tsaren da aka ɗauka shine ya kawo mu ga yadda muke a wannan. Ina fata dai an fahimci bayanan nan. Kuma to da dama 'yan Najeriya na da ra'ayin cewa wai me zai sa gwamnati ba za ta yi tsarin nan da ake cewa price control ba ne, domin a ƙayyade farashin tsakanin kayayyakin da su 'yan kasuwan suke sayarwa da 'yan ƙasa. Yawa to kaga babu yadda za a ce gwamnati ta yi price control tun da ba wani abu da yake kaddara nata. Kuma in ma babu kaddara nata akwai wani tsari da za a fitar wanda zai kai ga za a sauƙaƙa musu maganan haraji sai kuma a sa idanu kan yadda za su dinga sayar da abubuwa farashi. To amma kaga a yadda muka yi bayani a yanzu ba wani farashi da aka ba wani haraji da aka sauke musu. Kusan wa'innan haraji da na gaya maka kashi 4 nan duka ya shafi kamfanonuwan da suke kasar nan. Duka wa'innan na gaya maka cewa akwai VAT, an kara interest rate na bashi shiga, an kara tax zuwa kashi 30, an kara importation duty zuwa 14, an kara interest rate. Duka kaga abubuwa 4 zuwa 5 wanda aka yi gaba daya zai shafi ita kamfanin da take nan Najeriya da kuma wadda ake zuwa aje a